to da Allah zai kawo mai sakwara ko mai sakwara ko mai dan wake to inda Allah ya sa ta zo nan gurin da na riga na ɗaya babin da na ɗiba sai na ce ta samo canji kan ta buɗe ido na yi nan haka a guji. Salamu alaikum. A barka dai. Ya ga tari. Wallahi gaba ɗaya ban saba da zaman arewa. Ai ba za ka saba ba. Allah fa. Ba za ka saba ba. Saboda mu can kudu in dai kana so ka samu sakewa ka yi warka jani. Allah to sai can kudu. Allah sarki. Allah fa. Duk wani ya shege. Da wani ta'asa da wani Ware kuwa. Wannan in dai ka cika da tantirin dan iska ne. To sai kudu. Kudu. Allah fa. To ai magana kake yi baka sa mata ɗan ba. Idan kana zuwa kudu kana neman arziki ko in kana zuwa kudu kana kuga abin tsiya. Akwai wanda haɗa muka yi. To ga neman arziki. na arzikin da na tsayar gaba ɗaya. To in ka zo arzikin muna ni neman nan in ma habaici kake min in ma da ni kake wallahi tallahi zan ara zan yafa. Kai na kake zuwa. Na fi ka tsiya. Ina kake Allah fa kai baka isa ni ka ga min cewar wai dan yawon duniya ko kuma dan duniya ko kuma dan gidan magajiya ba. in ka zo ka nuna mana muna neman ilimi in ka zo ka nuna mana karatu za mu nuna maka binfika in ka zo ka nuna mana dan iska ne kai nan ma ne haka ne Allah fa bangaren karatun hadisi a garin nan ba kai ni ba bangaren karatun diwani a unguwarmu in dai a karanta diwani ne ba kai ni ba in aka zo bangaren karatun in dai kariya ce kariya a yaba nabi ba kai ni ba ya kamata ka samu wanda ba dan garin nan ba kai zace da a gaban gidansa shikenan masu garafin suka zo a kofar gidanku suke sauka bare kuwa Allah ba taba gana ana diwani a kofar gidanku lokacin da magajiya ta zo mai goge jatumar mu ce ta fara baiwa magajiya mai goge zannuwa to in ana maganar iskanci a kudu ko a ce an waye ko a ce an zabga iya shege ko an kuga abin tsiya a kudu babu kamata amma idan na zo gida sai na zama silent killer ƙarya kake ba ruwa na da komai in dai maganar iskancin tare to in dai maganar iskancin kudu haka ne to mu ne iyayen ku haka ne Allah ko in ka je Lagos ko ka tafi Ibadan ko ka tafi Port ko ka shiga Bayelsa ko ka dawo ka zo ka tsaya Onitsha ko ka je Enugu ko ka dawo ka zo Asaba ko kuma daga Asaba ka ranta ma ka shiga cikin wari fara state to mu ne iyayen ku to barin baka labari ka gama ka gama to bari let me give you a good story about me a good history according to me daushe mai da bai to na iskanci a guri da ban san adadi ba amma kaɗan daga cikin guraren da na sani na haddace na yi dotin ɗinsu na yi musu alama kaga ina da ɗa a gege ɗa irin na bariki ina da ƴaƴa a abatuwa dan gaba da fata ƴaƴa irin na banza ina da ɗa a oloru kambi oloru guda ɗa irin na banza idan ka je shagamu ina da 4 irin ƴaƴa irin na banza irin na wofi idan ka karye ko kwana ka ɗauki hanyar nan za ka bar ƙasar nan in ka je kwatana ma akwai wani in ka je boda togo akwai wani in ka je bodar ka ta Ghana wani guri da ake cewa da shi gurin da za a shiga Ghana boda kenan boda to idan ka je nan zaka shiga Ghana akwai wani guri nan ma ina da ɗaya idan ka je zaka shiga Cote d'Ivoire akwai 3 in ka je Cote d'Ivoire a Abubu akwai wani a Ajame akwai wani a Trashville akwai wani a Pare da Kongire akwai wani when you be back to Niger a boda akwai su da yawa stop here to kar ka ƙara gaba it is enough kenan iskancin kafin na to na fi ka iskanci din ni ba taɓa amma saboda ko harkar karatu duk abin da ka san kafin mutum kar ka faɗa man kana Allah fa laysa huwa inda ma'aiki haka wanda yake shi shine to ba shi bane saboda haka kullum muna roƙon Allah muna istighfari Allah ka yafe mana kaga yanzu wayannan ƴaƴan ko gona 10 ka bude za su nome haka ne to Allah ya kiyaye ka ja bakin ka kai shi akwai an gaba da fatiya to ga tare je ka Allah ya kiyaye haka ne amin ashe baban yan iska ne anan kware kuwa a gindin ba dan karin jaka da nisa ba sai ce ka tambayi gatimarka wa to jatuma ta bata yi yawon duniya ba to karkare na mun wayo karka mun iskanci me ya sanyo magana jatuma kware kuwa me ya sanyo magana ta if you go to your house ask your gatimarka ta san ka who is dancer baby za ka tambaye ta ni ne dancer guy akwai rawar gidan disco kware ku ana daukan kwata da when you go back to home ask your gatimarka gatimarka she know dancer guy about the television ba ta shaida ka abinda yasa ni ba da magana da kai babu english a kanka babu geography a kanka babu history a kanka babu chemistry a kanka babu geography babu biology amma mu nan dai bangare ake magana ta karatu to sai dai kurin mai shiru dan lokacin da ne karatu na ma lokacin dictionary ma a cikin wata marsandi ike zuwa ba yanzu da zamani dictionary ike zuwa a cikin jeep ko izo a homa jeep ba lokacin dictionary iya sa 3/4 izo a wata tsohuwar marsandi ni ne abokinsa in yazo zai ce da ni shey you my friend daushe good morning
Kan I na ce da shi how can you hear wannan bice my name is dictionary na ce let me shaking you good very good idan abokina I think ba zan manta ba 1972 that of the year. Oh, nasty boy, feeding the bibo. Oh, ne, oh, restaman, oh, restaman, feeding the bibo. Oh, resty boy, feeding the biba. Oh, honorable, oh, master boy, feeding the bibo. Oh, resty boy, feeding the bibo. But again, but I, oh, resty, feeding the balbo, oh, resty boy, feeding the bibo.